Assalamu alaikum. Bidiyon mu na yau zai nuna maka yadda zaka ƙara girman RAM ɗin kwamfutarka domin ta ƙara sauri. Ku biyo mu cikin wannan bidiyo. I can't think nothing better than spending my day with you. Kamar yadda muka ga muku, insha Allah a bidiyon nan zamu nuna maka yadda zaka ƙara girman RAM ɗin kwamfutanka domin ta ƙara sauri. Kafin mu fara bidiyon, muna roƙonku da ku danna mana wannan alamar ta subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Da farko abin da zaka yi shine zaka fara kunna kwamfutanka, sai ka zo ka shiga nan waje. Da zaran ka shiga zaka dawo nan wurin da aka rubuta my PC. Saboda haka zaka danna madaninka na dama a wajen shi, sai ka zo ka shiga nan wajen properties. Da zaran ka danna za ta baka wannan fuska, sai ka dawo nan gefe wurin da aka rubuta advanced system setting. Kamar yadda kuke gani, wannan shine RAM ɗin kwamfutar mu 4 GB. Saboda haka za ka koma advanced setting, sai ka danna shi. Ka tabbata ka koma nan har ila yau a cikin advanced, sai ka zo ka sake danna settings. Da zaran ka danna shi za ta nuno ma wannan fuska, sai ka zo ka ƙara shiga wannan wajen da aka rubuta advance. Idan ka shiga sai ka dawo nan ka danna change. Kana danna wannan alamar za ta baka wannan fuska. A wannan fuska idan ka duba a nan sama akwai gun da aka yi wa alamar tick, saboda haka za ka zo ka danna akan shi ka cire tick ɗin. Da zaran ka cire sai ka dawo nan ƙasa, ka tabbatar kana kan wannan C da wannan abu naka, saboda haka sai ka dawo nan ka danna custom size. Da ka yi tick a kansa za ka ga wannan alamomi guda biyu sun buɗe, sai ka dawo nan ka buɗe calculator na kwamfutarka. Kamar yadda kuka sani, 1 GB yana matsayin MB 1024, saboda haka za ka zo ka shiga calculator sai ka calculate 1024 sau 4, ma'ana 4 GB. Kamar yadda kuke gani, wannan shine zai baka daidai MB na 4 GB, ma'ana 4,096. Saboda haka zaka zo ka danna times 1.5 idan kana mai so ka mai da kwamfutan ka 6 GB. Wannan shine daidai da 6 GB. Saboda haka zaka koma nan wajen ka rubuta 6144, sai ka dawo nan ƙasa ka sake rubuta shi 6144, ma'ana 6,144, sai ka dawo nan ka shiga set. Da zaran ka shiga set sai ka zo ka danna OK. Da zaran ka danna OK za ta nuno ma wannan fuska, saboda haka sai ka sake danna OK, sai ka dawo nan ƙasa. In ka kula ga wurin da aka rubuta apply, sai ka taɓa shi sai ka danna OK. Sai ka zo nan sai ka sake danna OK, za ta tambaye ka ka yi restart na kwamfutarka. Saboda haka za ka rurrufe wannan fuska, sai ka dawo nan wajen da ka rubuta restart, sai ka danna shi. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe domin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen samun damar kawo muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.